ولو قد مضى الأقطاب والشيخ آمد يدن زمان أن يجود بمثله ولو قد مضى الأقطاب والشيخ آمد يدن زمان أن يجود بمثله ولو قد مضى الأقطاب والشيخ آمد شو عنسى وإنك شمس والكرام كواكب وإنك بحر العلم والكل وارد لقد كنت مغناطيس والكل أجذب إلى حضرة القدس العليات فإنك يا غوث البريات جميل مليء بل شجاه مجاهد وفوقك كراما قبل أن حلم وأوتي مالا يؤتى من قبل واحد وإنك علم لم يكن في دفاتر دعوت إلى توحيد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم jama'a masu girma masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Muna muku barka da warhaka, muna muku barkan mu da yau a duk inda kuke sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci. Muna ce muku barka da warhaka a wayanda suke kallon mu daga Europe, Asia, American, South American da sauran continent baki daya, musamman a gida namu Africa. Muna mika muku gaisuwa a mun dan kwana biyu ba mu zo muku da live program ba don saboda aiki da kuka samu, haka za mu ce mun je wato neman ilimi na wannan aiki namu. To muna cikin project work kuma yana bukatar lokaci, muna shoot documentary, ya sa ba mu samu mun kawo muku program ba. Wannan week ma na wato tafsir da muka yi alkawari har yanzu ba mun yi mun samu lokaci mun soma da ikon Allah cikin wannan sati kamun ya ga karshe dai insha Allah za mu yi kokari mu fara program sun yi. To amma yau da muka zo muku da wannan program, kamar da kuka sani wannan shafi namu ba kowane lokaci muke sa baki a cikin magana ba.
ne saboda idan zantuttuka ya zamo na akuyoyi to dole a bar ma akuyoyi zakanyoyi ba sa sa kansu ciki, amma idan ya shiga ya kai tsakanin yan zakanya to dole zaki kuma ya tashi ya shiga ciki. Bai buya a gare mu ba cikin wancan sati, na ce wancan sati ina nufi week da ya wuce muka shiga har weekend yau talata kenan, abubuwan da ke gudana ko da yake sofin magana ne to amma idan an sake maimaita shi ne sai ya yi kaman an ce a kawo kan wani ne. To wannan zance da aka maimaita shi shekaran jiya ya kawo maganganu da yawa. To maganganun a ciki ne ba mu so mu tanka ba tukunna, saboda Tijjaniya Muslim Council muna da communication bureau, muna da national communication director, komai duka akan ka'ida ake yi, ba mu ji sun tanka ba muka ne shiru. To amma yau mun fito ne mu yi muku wato wannan program da wani fahimtarwa gangare da call da mutane suke mana suna tambaya, muna ga abin ya kamata mu shi general mutane su fahimci. Shi yasa kamun mu zo yau online nan mun yi abubuwa da yawa, wato mun nemi wato consultation da waɗanda suke stakeholders a cikin program da za mu yi yau. Idan na ce stakeholders a cikin program da za mu yi yau, wato ina nufi da ainihin bukun da an ka rubuta na wato tarihin addinin musuluncin Ghana. Ina ji wannan littafi da aka rubuta, wanda ya rubuta kuma bai kuya gare mun sani Yunus Dumbe shi ya rubuta. To za mu shiga a cikin bukun nan, amma kamun haka ina son wato play muku maganan da Halifa ya yi kan batun wato wannan bukun da kuma batun beso zaman lafiya. Mu yi wannan maganan nan wani mintoci kadan, idan muka kare insha Allah sai mu dan ci gaba da program. To ina ga okay, bari mu dai ci gaba. To ina ji jama'a kamun dai mu ci gaba a yau. Sound is it clear? Feedback, muna so mu samu feedback, shi yasa muke ta follow daga nan nan masu kallon mu. Muna sauraron ku. To producer ya bar signal cewa sound yana correct. To yau dai mun samu zantawa da shi Professor Yunus Dumbe, don mun samu labari ya samu wato digiri na professorship, da saboda mun ga na san shi doctor ne, amma yanzu an ce ya samu wannan, shi samu addressin shi da wannan title, muna taya shi murna kuma. To ina ji maganar da Halifa ya yi, za a so producer help na samu connect bluetooth nan, ba mu da gani je bluetooth mode. Sai ka disconnect. Na disconnect wannan. Na disconnect. Wanda ke so da so Connect. Bai zuwa. Duba min. Masu kallo mu saboda sai mun play wannan magana Halifa nan, don saboda yawanci waɗanda suka kira suna cewa kamar wai sun ji an ce Halifa ya zage National TV ma ba zagin wasa ba, Halifa ya mai zagin walakanci. To kuma kaga yawanci yace kamar su ba su dai ga bidiyon ba. To yanzu nake so da a play wannan bidiyon, ya so mu ji ma'anar magana, sannan abin da kuma ya kawo controversy wannan maganar Halifa nan shine ambaton bukun nan da abin da ke cikin bukun nan. Yasa bayan haka nan sai mu gangaro mu zo ainihin kan bukun nan da analysis, sannan mu koro muku da muka call shi Dr. Professor ko sunan da Yunus Dumbe, abinda shi ma ya fadi game da wannan bukun nan. Sannan bayan haka program da aka yi kuma aka play wato voicing shi duka, kuma abin da ya fadi game da wannan voicing kuma insha Allah duka danga za mu play muku da ikon Allah. To ina ga kamar har yanzu dai ba a samu connection video Halifa nan ba. To amma a takaice bari koro muku abin da Halifa ya fadi a cikin wannan video. Halifa ya ce wai ya ga ana kuwa
kan batun zaman lafiya da sulhu. Ya ce amma shi na farko bai yadda da sulhu, bai yadda da hadin kai. Jama'a ku ji, bai yadda da sulhu, bai yadda da hadin kai. To na gode, ina ga saboda Allah da malam da karo voice sa jama'a ga mun same shi. Za mu ji maganar da Halifa zai yi ba insha sa Allah. duniya su gaskiya ɗaya ce shi ne mai Ku samu sauran. bayyana da su ni ma duk abin da kuke gan na yi muku ai saboda shi dan abin ni ma duk abin da kuke gan na yi muku ai saboda shi dan abin masallaci na yi a ce azumi kwana da kwanaki ya bar iyalai da komai saboda Allah da malam ya karo to kin sa jama'a ga zance da zan ba ku sako ne watsa mu duniya su ji gaskiya ɗaya ce shi ne mai bayyada da sulhu bayyada da zaman lafiya bayyada kun ana sana ko bayyada da haɗin kai abinda zan yarda da shi guda ne tak adalci abinda zan yarda da shi sai yasa ina faɗi ina maimaita ni malam bai kar muka sani aikin da ya yi mana mun yaba mun gode ba abin da ya saura daga bakin teku ga haƙƙin dungu wani malami shehu zai mai ba mu mutunci na yaba na gode duk abin da ake yi na alheri sharri da wani malami hatta ma sharrin mai wayarsa wai sharrin masoya da sharrin makiya da makirci su duka saboda su ke don ni cikin wani yaro ne ni yake da shi za ku ne yasa saboda malam ke karo ni ma saboda shi ko fahimce ne ko kuma duk wani malami ka san nan gaskiya sun ne shi gaskiya ba mu san ka ba mu saboda malam ke kano kuka san ka ko ba haka gina ba kowa kuma ya san irin zaman da ya yi da malam karo har yi mutu haka kuma ba ya shi kurcin da ka yi a zagi ba ta yi abin da ka aikata tsakanin kai da Allah da shi shi yasa mu siya shi aikin da ya muna mun yaba mun gode ba abin da ya saura muke jira yasa na fito gaya gaskiya na ban yarda da su ban yarda da haɗin kai ban yarda da wani abu illa adalci bai za a kamtun bainan nas fakun na to producer ka saya mana daga wurin ina ga mesejin halifan ya ce insha Allah halifa ya ce wai bai yadda da sulhu bai yadda da hadin kai amma kaga fashe bai saya wurin bawu ya ce abin da zai yadda da shi shine adalci. To maluma ga wasu zantuttuka da muka rattaba muke so mu kikira she zai tabbatar mana da maganar da halifa ya faɗi ga kenan mu matasa da sauran jama'a mu manta da zaman lafiya gana ba a taɓa samun zaman lafiya gana don tun da yau an tabbatar mana da cewa ba a yi adalci don saboda ai abin da mai shaidu man kenan kisa in dai ba abu mai wuya bane mai saukin yi da yanzu zagin nan kuma ina ya fito cewa shi ba mai son zaman lafiya nan ba ina ya fito yau ni ne nike bukatar abu wurin ka bawon Allah sai na ce maka kaman abin ga da nake so kake so in baka nan in ba ka bani abu kaza ba ban baka kaga na baka condition kenan ya yiwu in baka amma in ka bani abu kaza ko kuwa shi zai ce kaman wa aini ban baka kwata wai yana gwada kuma ba hanyar da zaka bi ka samu abin ba saboda na ce ban baka to wannan zantutuka guda biyu don Allah jama'a mu yau mun cire space masoyan malam da Kano mun cire space mabiyan khalifa mun sa space adalci da ilimin da muka samu a cikin aiki na fahimtar communication skills da journalism mu ba mu yi alfahari cewa mun san komai ba shi sa nake muku kamun mu zo program ga
mun call mun karanta books da insha Allah za mu refer ku da books hatta shi Yunus Dumbe ya yi wasu zattutuka kamar ya manta abubuwan da ya faɗi na refer shi cikin buku shi several occasions ina jawo hankalin shi har dai muka kai da muka yi firar da Allah bai kaddara mun karkare ba shi yasa yau in dai Khalifa ya ce adalci shi ya yarda da shi idan an adalci an samu zaman lafiya to ina zance zagi shi dai kun bar mun fahimci kamar me ba a yi adalci kenan kun bar mun fahimci kamar da malam Yahaya last 3 years ya zauna wurin tafsirin shi ya ce malam national chief imam ya zama begging tool ya zama abin bara ana yawo da malam chief imam ana yawon bara da shi wani sa'in ma ana tafiya da malam ne cikin lori ya ce ina za ta bai san da za ta yi ba ya faɗi wannan ya zauna lafiya ba bishi an atake shi ba ba bishi an buga shi ba wasu bai zo ce wai national chief imam ya mutu cikin wani shekara aka tashi aka je aka yi kuwa aka je aka buga aka fasa cece shi glass masu cece shi aka fasa ba taba mutum ko kwaya guda ba ba taba mutum ko kwaya guda ba aka yi wannan abin nan 2 days shi ko 3 days shi aka kama gang leader su ku ji instance biyun gawo malam Yahaya ya fadi wannan zattutuka kan malam fa bayan haka wasu bai fada ya fadi an kai mishi hari ga abin da ya faru an ka kama kowa ya gani an kama wai da mutane da Halifa ya zo ya ce kamar matsayin national chief imamu nan waye kirkiro shi gana mu duka mun gani ba malum maganan ga jama'a don Allah don annabi nake roƙo ku don Allah ku cire spacing menene kiyayya da hasada ku sa spacing adalci to kaga two instances ga ina nan da yawa wanda kai na example da shi saboda me na kawo example da wanda ke kusa da malam da kuma wanda ke nisa da malam arni da abubuwan ya faru tsakanin su mai zafi ga hanyar abin da ya faru da kuma Halifa ya fada shi ga abin da ya faru wasu babbai ce kamar chief imam ya mutu da Halifa ya ce kamar national chief imam kusa shi nan waye kirtin shi don Allah wani ciki ma za ku sida kamar zaki malam ya ce an doki national chief imam ana yawon bara da shi wani sa'in ma yana cikin lori mai tambaya ina za ta bai san da za ta yi ba duka ba wani malamin gananga ko almajiri ko wani dallanga da ya biyo malam ya zo mishi wani abu to ina adalci to wanke tabbatar mana cewa ba ku ya kuri adalci shi sa ba zagi yau ku ke neman sulhu fa wala ku ke neman sulhu kuma yau abin da ya faru kuka zo ku ce kuna neman sulhun nan don Allah don annabi ko cikin hankalin ku jama'a ba shi yau kalamu aka doki aka consider kaman ana son sulhu ba cewa mai ladabi ne ya bi malam gida ya bi sauran limaman da maluman nan duka baki daya ya bi su gida ya kai musu ziyara ko ba haka ba to mun ji da shi Shehu Aliyu Kalamu ya yi wannan nan a cikin shekara taron baban shi so biyu ake yi kwata so biyu ba a yi ba kenan so biyu akwai karatun Qur'ani akwai maulidi shi lokacin da Shehu Kalamu ke raye yake bin kudin ku gwada mana so daya da ku da kuke son zaman lafiya kuna son ku maida mai alin kirki shi na zaman lafiya da ya nuna muku nan ku gwada mana shekaran da kuka ce kun zo maulidin fare kun so kun sauka hannun Shehu Kalamu ku baki Shehu Kalamu ne ai za ka wuri baka da mai tarbon ka ne yake da fargaba in za ka wuri baka da mai tarbon ka yake da fargaba amma in ka da mai tarbon ka san ka ka sauka hannun shi me ne same ka to mun ji shi ba ku wannan bawo kuwa Allah kuwa annabi she kamar Shehu Kalamu ga ya mutu tukuna wai za a nemi zaman lafiya ya zama sacrificial lamb in ji turawa rago gidan sarkin an ji an yi abu laifi in ya zo sha ce mai wuka yanka rago a kashe magana da shi shi yasa Shehu Kalamu zai zama rago da za a yanka a kashe magana da shi wannan period ya kamata ku zo ku yi magana wani batun zaman lafiya to mun ji ba kwai sai da waɗannan duka ba she cikin wikin wannan rasuwar Shehu Kalamu ana cikin jin zafi yayin shi da kanin shi duka na cikin zafi she aka sake audio from one way sunan shi doctor yana accuse Halifa kamar Halifa ya kashe Shehu Kalamu Ghanaians maluman Ghanaians ku adalai ne kuka ce inda kun ce abinda Halifa ya ce kamar adalci ya da shi kun yadda kamar kun yi adalcin nan don Allah a gwada min malamin guda da ya fito condemn maganar doctor nan ya ce kamar abinda doctor ya yi doctor bai gyara ba wallahi na rasa da Allah na rasa da azumin da muke cikin ga
wallahi audio doctor da manyan maluma magana ga sun ji ko sun kasa magana na rasa da Allah na zan wuce wiki da audio da fito wallahi zan wuce bayan ta kurwani billahi zalla wani kamar an kula da bluetooth ne da rasa ko kan radio dai ake bugawa ko bluetooth ne shi ko don yana kara wallahi ana buga audio doctor da cikin wanda ke cikin garin Kumasi daki babban mutum ana fili audio doctor da ana ci akwai da mutum da ya fito zo condemn doctor cewa kana accuse Halifa cewa shi ya kashe kanshi shi kada ba wanda ya fito ya condemn shi to yanzu kenan kuma kun tabbatar mu da kamar ba yayi adalci tunda Halifa ya fara condition yace adalci ya yarda da shi to Halifa kuma shi bai sai a wurin mu ya specify muku wani kan adalci yake so shi ya kawo muku batun an rubuta book an rubuta letter jama'a kuma sentence din an rubuta book an rubuta letter cewa an fidda malamin kan musulunci an zage malamin kan an ci mutunci shi to jama'a ina so producer ya continue da wannan video da muka post da zu ina Halifa ya kai yayi magana cewa bai abin ga adalci sai zai magana batu bai yadda da wato sulhu sai dai adalci shi yasa muna so a continue da wannan video nan insha Allah sa producer bismillah da yau sai Chris da saura kuke jira yasa mutum ga gaskiya na ban yarda da shi ban yarda da haɗin kai ban yarda da wani abu illa adalci fa iza hakamtum bainan nas fahkum lahu domin me maluman kasan da yau suke kai suna kawowa kamar yadda nake faɗi kowa da yadda ya san malami ka mu aiki kuka san yayi sunan musulunci da ɗaya daga nan bakin teku har wa amma maluman Ghana su sun ce sun san shi ne mazinaci ne ba su kuma akwai littafi ba da awa lura da wurin jama'a lura da wurin malumman Ghana sun ce sun san malami Kano mazinaci ne fasiki ne don Allah ku fahimci wanga wurin malumma yace na kai suna kawowa kamar yadda nake faɗi kowa da yadda ya san malami ka mu aiki kuka san yayi sunan musulunci da ɗaya daga nan bakin teku har wa amma maluman Ghana su sun ce sun san shi ne mazinaci ne ba su kuma akwai littafi ba da awa ba baki ba yaya kuka san shi sun ka ce mazinaci fasiki ne shi yasa ba su zuwa makoki sallar gawar shi kuma ba su zuwa addu'a ba haka ake zaune Allah ne yake karim rahim sun da suka yi wannan fatawan mazinaci fasiki suka ce wai sun fi da shi musulunci yasa duk malamin da kaga ne suka dace sun yana nun littafi sun dace Allah da ikonsa zinan da fasikancin dan kalmomi ne za ci zina kwana da mace ba da aure ba fasikanci yi ma mace ciki ba da aure ba kalmomi na sai zinan da fasikanci ya bayyana kansu amma kaga idan musulunci Ghana kan malam da kaga kai aka da hukunci aka kuma da mataki sun da ya bayyana kansu to baba Abu Jallo for mun gode mun ga commenting kan da microphone da biyu da suna ga guda ya 6 bai aiki kenan ke samu ta use gudan nan haka nan insha Allah to jama'a ina ji dai kun ji abinda Khalifa ya fadi yace malumman Ghana don Allah kuma ku ru malumman Ghana sun ce malam Kano sun san shi fasiki ne mazinaci ne shi yasa ba su zuwa sallan jana'izan shi ba su zuwa kuma makokin shi kuma dai Allah na tun malam Kano ya riga ya rasu ya kare an yi jana'izan shi kuma an yi makokin shi to wangare ya saura gare ku in dai a'a ba haka suka fadi ba to she mu duba makokin malam Kano malumman Ghana da muka gani wurin a matsayin su na ulama limamai da sauran sunan wanda muka gani wurin da mun ga kaman in dai sun zo to shi dai wanga maganar gara aka farin ga ba haka bane to yanzu muka zo kan ainihin bukin Yunus Dumbe ya yi maganganu akan program jiya amma ina ga ya da muka kira shi ya confirm mu da kaman ya manta abubuwa da yawa don bukun ya dade jama'a masu kallon mu ga bukun Yunus Dumbe hard copy na san wasu da yawa da soft copy suke amfani da shi yana kan phone to shi insha Allah ku duka kun bi ni za ku bi ni
mu gwada muku wani magana don saboda maganar da an ka yi jiya akan wani program da ban so ambaci sunan program don saboda su blogging suke kuma blogging nan na zango in kaga bloggers arnan nan su kwaje Sheldon su Margaret Hebinga kasa kama suna da hankali sun je sun yi boko sun nemi ilimin abin don shi kaga in an ce baka mutum blogger ne wani abu kaskanci ne ba da tana kwace kuma dan blogger zango ba su duka bane almuhim amma wanda suka yi wanka abin gani muna so kusan masanin su sun take side amma mu ba za mu take side shi sa za mu muku adalci kuma jiya program da suke yin nan su dukansu there is clear indication kamar ba wanda ya read book cikin su don sun call Yunus Dumbe ne suke tambayan shi ka faɗi kaza a'a abin da ya kamata da su yi su cikin buku da kace kazan nan me kake nufi wuri kaza ka ce kaza amma su suna cewa wai ka ce kaza ba su gama abin ba shi Yunus Dumbe kuma ina da zo kan filan da mu da shi muka yi da kuma yadda program ya ce yasa ga hard copy buku ina so kowa ya read tare da ni da ku duka don shi za mu fara preface book muke so mu read before mu shiga cikin bukun da kanshi don shi wanda suke da buku don Allah ku bude preface nan ba za mu read da yawa ba 1-2 paragraphs kawai za mu read saboda ku fahimci manufan buku shi Yunus Dumbe ya zana acknowledgements wato zai wato gode wanda suka taimaka mai ya rubuta wannan buku amma shi ya fara da gwada manufan buku ya ce this study is an abridged and revised version of my PhD thesis Transnational Contacts and Muslim Religious Orientation in Ghana. Ainihin buku da ya fara rubutawa farko kenan. Shi yasa wanga thesis ne ya yi wato wani abu da zai rubuta za a bashi matsayi na PhD wato doctorate degree. Shi yasa thesis kenan ya rubuta amma ya yi shi ne on a revised version akan wani bukun da ya rubuta da ya samu wannan bukun suna Transnational Contacts and Muslim Religious Orientation in Ghana. Ya ce wanga bukun ya submitted to the Department for the Study of Religions, University of Ghana, Legon in 2009. Shi wannan bukun farko da na yi magana shi nan da ya rubuta wannan thesis da ya submit shi to the Department for the Study of Religion, University of Ghana, Legon cikin shekara 2009. The work was made possible through numerous support I have received from institutions and individuals. Yana nufi bukun ga ya zo ya yi possible wato ya tabbata ya rubuta bukun gani through wato support da ya samu daga institutions sa'annan da mutane individuals. Indeed, the book would not have been completed without the support and contributions of Muslim leaders. Jama'a kuma kuwa. Without the contributions of Muslim leaders across the length and breadth of Ghana, particularly the leadership of the various Muslim groups, the Salafis, the Tijaniya, the Shiite community, and officials of the Libyan mission in Ghana. Jama'a, turancin gari shi professor ne, don ya samu professor shi yanzu. Professor ne, amma wanga turancin ga mu da muka yi zama yankin da gatin haka yake da mana ba a juya shi ko ina. Ya ce wai abin da ya zana gawo cikin bukun ga da za mu kawo ku gaba. Ya ce ya tabbata ne turu taimakon manya-manyan musulman Ghana. Ku ciwo musulman Ghana yake ce ba mutum guda ake nufi yanzu haka ba. Musulman Ghana ya ce especially shugabannin akidu nan duka baki daya. She ya ce wai Salafis Wahabiyawa kenan. Da Tijaniya yace Tijaniya da Shiite da yan Shi'a sa'annan official Libya mission saboda akwai wasu abubuwan da ya fi cikin buku ya gangaci ainihin batun yan Libya mission dan da ciki. Shi ya zo kasance in particular the fruit of this book was the generous scholarship support awarded to me by the Swedish Institute as a guest scholar, which enabled me to work at Soliton University in Stockholm from the period September 2011 to February 2013. I am indebted to the staff of the Swedish Institute, who further offered me various kinds of support and encouragement throughout the period. Masu kallon mu
da fata an fahimci abubuwan da ya faɗi ka shi yasa in ji shi wai buku da ya yin ya yawata a wujin musulman Ghana shugabannin addinin musuluncin Ghana su suka bashi waɗannan abubuwan da ya rubuta a cikin wanga buku to mu karasa gaba to ya zo ya ambaci sunan da wasu mutane da buku ne ya bici hannunsu da program ga mun shi ne part 1 and 2 don saboda mu ba mun kwatar da hankali mun muku bayani ba ku fahimta ya zo ya tabbatar da cewa bukun nan ya bi hanyar wasu mutane a cikin kasar Ghana da ya kare kenan suka duba suka ce mishi yayi abubuwan da aka zana ciki yayi na daga ciki ya ce Professor Susan Olsen wanga batun turai kenan da kamar da ya faɗi batun Sweden nan professors da suka bi wayanda suke ma ba musulmai bane amma a karshe ya zo ya yi magana batun cewa a kowanda suka taimaka mai jiki sai ce another scholar kudu na tuma can page nan wanda suke follow reading nan na bar ainihin page 1 na acknowledgement na zo page 2 paragraph 3 no paragraph 4 ya ce kasan ya ce another scholar whose vision further translated into this book was Professor Abdul Qadir Tayyib. Wannan Abdul Qadir ba mu san shi ba. Professor Abdul Qadir Tayyib yace who the chair of the Center for Contemporary Islam in the Department of Religious Studies, University of Cape Town, South Africa. Shi sa ire da wannan ga mutane ga duka abin ya shiga hannun su ga dai su da nake dewa mu karasa gaba kuma a inda yazo yake magana cewa yana da wato godiya shi kuma zuwa ga wanda suka taimaka mai to ya zo cikin Ghana shi ce my personal relationship with Dr. Abdul Basit Bamba and Babatunde Lawson left Colonel Umar Ahmed Sanda wannan shi wa former imam of Ghana Armed Forces kenan Imam Umar Sanda na shi kenan ya sannan Sheikh Arim Yaw Shu'aib Sheikh Arim Yaw Shu'aib jama'a ku note wa kuma Sheikh Sibawai Zakaria wanda suka je Islamic University sun san Sheikh Sibawai and Honorable Minister Alhaji Muniru Lemuna and his family has provided me with a sense of inspiration and the spirit of hard work. Wanda garuka da yake zana buku garuka suna cikin waɗanda dai suka ba shi kwarin gwiwa na cewa ya ci gaba da rubuta bukun nan. To jama'a masu kallon mu abin da yana da sauko kwarai ya rubuta abubuwa ne amma wani abu muke so ku fahimci ku don andana ko maganganun da muke yi to mu kada sa gaba idan ka shiga cikin buku nan da kanshi wanda suke da hard copy soft copy nan pages nan yana conflict kadan in za ka bi da wani ba ka gani shaka da dokan soft copy nan pages different ne dan kana da wanda ke da hard copy wato ainihin buku nan da kanshi to za mu shiga cikin ainihin bukun nan kamar da na muku magana ya rubuta ne game da batun addinin musulunci wato farkar da addinin musulunci revivalism yadda wato idan tajdid na da yanzu na samu wani jaddada addinin musulunci ke sa ya shiga yana son ya yi tambayoyi ya ji contribution da kowane sector kowane sect suka ba wa addinin musulunci shi yasa ya kawo batun yan ahli sunna da yan shi'a da yan ligamin da sauransu nan ba yana nufin kamar su ma hannun su na cikin abin da za mu faɗi dangane kan batun malami kan gaba ne to ainihin ina yi start magana kan batun shehu abdullahi mai kano wallas daga Accra na yi program da musu magana cewa ga abubuwan da ke cikin buku idan ka duba page 57 ya soma ainihin maganar malam mai kano shi yi dumbe da kanshi page 57 na wannan buku ya fara da cewa the image of Abdullahi Ahmad mai kano Jallo into brackets 1928 to 2005 ma'ana yana nufi wanda aka haife shi 1928 to 2005 nan ma jama'a ko an da laye wurin nan Yunus Dumbe ya gwa ba a bashi wato abin da jawabi mai kyau ba ba shi finish mai kyau ba sai ya ce a graduate of Al-Azhar University in Yunus Dumbe ko shi Abdullahi mai kano a graduate of Al-Azhar University looms large in modern Ghana
in the defense of the Tijaniya Tarbiyya message. Having had his early education in both his native home, having had his early Islamic education in both his native home Abosu in the western and Kumasi in the Ashanti regions, Mai Kano sought further education at Al-Azhar University in 1966. He later worked with the Ghana Armed Forces as a chaplain in the 1960s and subsequently resigned because of his interest in religious activism. Mai Kano acquired his image as the vanguard of the Tijaniya beginning from 1960s, at a time when the majority of the Tijaniya leadership was not prepared to engage with the Salafis in open public debates. Jama, ina turanci nan da yawa kwarai. Na san dai at least wanda suke saurara ku dai at least kowa ya fahimci ba shi na translate cikin Hausa ba saboda time. To, mu ci gaba da reading abin da Yunus Kudumbe ke so ya faɗi a nan. His activities instilled a sense of confidence and restored hope among Tijaniya followers of their religious practices. Because of his role in the defense of the Tijaniya, Mai Kano's image has been transformed as the supreme leader of the Tijaniya movement in Ghana. Mai Kano's arch rival in this scholarly engagement was Alfa Yusuf Ajura, D. 2005, all into bracket. Mana died 2005. She is Alfa Ajura a leading Salafi scholar at Tamale in northern Ghana. The relationship between these two opposing scholars, that's Malam Mai Kano and Alfa Ajura, could be linked to that of saint and devil. To wannan jama'a tun farko har karshe ya koro gwagwarmayar da Malam Mai Kano ya sha da tarikar Tijaniya a lokacin da malumman Ghana nan waɗanda suka aka yi magana a farko ya ce su suka yi magana cewa ba su zo makokin Malam Mai Kano ba su zo jana'izar su ba saboda ya fita cikin addinin musulunci ko ya yi wani abu ya kece addinin musulunci nan. To su suke wanga magana cewa wannan lokacin waɗannan malumman nan cikin su ba wanda ya yadda ya fito ya yi open debate da wahabiyawa shi Malam Mai Kano kare. Sa'annan Yunus Dumbe ya tabbatar da karatun Malam Mai Kano a gidan mai mahaifin shi daga Abosu. An ji Yunus Dumbe kuma ya ce wai Malam Mai Kano ya karatu kuma sai wannan ne bai san wannan makarantar ba ko bai san wannan malamin ba. Tukun ya tabbatar da Malam Mai Kano ya je jami'ar Azhar. To jama'a mu karasa mu je gaba. Ina son mu ba mu so mu cire wani abu saboda ya zama na kamar mun yi son zuciya. Idan ka ci gaba cikin buku, another paragraph yana cewa the common scholarly genealogy between Abdul Wadud Harun B, wato born 1956 into bracket, and Abdullah Mai Kano suggests that issues regarding the defense of the Tijaniya orthodoxy will strengthen their resolve. Nan ya zo yana gwada alakan da ke tsakanin Malam Mai Kano da Malam Abdul Wadud wanda aka haife shi 1956. Yana gwada alakan da ke tsakanin su kenan na wurin wato defend lamarin Tijaniya a kasar Ghana. Mai Kano was once a student of Muhammad Harun, died 1983. Nan Yunus Dumbe ya gwaya yana kuma cewa wai Malam Mai Kano student ne na Muhammad Harun wanda aka yi rasu 1983. Na san yana nufi da baban to nan daga bayani ba gaba ce the father of Abdul Wadud. While Mai Kano distinguishes himself through his preaching thoughts, whilst Mai Kano distinguishes himself through his preaching thoughts to inspire the Tijaniya followers, though youthful as he was, Abdul Wadud put himself as the key defender of the Tijaniya in Kumasi. Put himself, many of the sectarian conflicts in Kumasi and other parts of the country between the Salafis and the Tijaniya were basically ignited by the activities of these two scholars. To here ya ce wanga magana kuma wanda ya gaya mai to nan ga zai fara ainihin lakkana zantuttuka da wanda da suka gaya mishi. Nan ga ya tambaye maganganu ne aka koro mai tarihi ya zo ya rubuta duka amma nan bai credit
wa ya gaya mai fato yanzu nan yake fara gwada wanda suka gaya mai zantutukan nan shi ce enin 2009 mai nan enin da ya bashi wannan labari. The scholarly background of Salisu Shaban as a disciple of the founder of the Faida, Ibrahim Niasse, meant that issues relating to the defense of the Tijaniya orthodoxy will shape his background. Na batu Sheikh Shaban yake cewa Sheikh Shaban yana daya daga cikin wato sahabbai wato ya zanci mabiya ne na Shehu Ibrahim Niasse radiyallahu ta'ala anhu. In one of his first debates with the Salafists at the Nima Community Center in 1975, when Sheikh Salisu Shaban kenan wanda shi ma ya tashi ke so ya defend Tijaniya a cikin Greater Accra, debate daya daga cikin debate shi da yan Wahabiyawa daga Nima Community Center 1975, Shaban threatened bloodshed if his opponent will not stop attacking the Tijaniya. Kujiyo, when Sheikh Salisu Shaban ya threaten kamar an zu da jini in dai Wahabiyawa ba su bar attack Tijaniya ba. Kuji fa ba ya fita ya debate ya kawo hujjoji da ayoyin Qur'ani yana tabbatar kamar Tijaniya daidai bane. Inji Yunus Dumbe ya faɗi wannan magana wai Sheikh Salisu Shaban ya threat bloodshed kamar in dai waɗanda suke inkari Tijaniya ba su bari ba to an zu da jini. As defenders of the Tijaniya Tarbiyya ethos, these scholars acquired inviolable reputation within the Tijaniya fraternity across the length and breadth of the country. Ina gwadawa kamar yadda Salisu Shaban yake da matsayi na wurin wanda ke defend Tijaniya da irin tarbiyyar da Tijaniya ke bayarwa, ya sa shi wato Salisu Shaban ya samu an enviable reputation, wani matsayi da wani darajar da ba a mishi shi ciki within the Tijaniya fraternity. Kenan sai Salisu Shaban yana da wani matsayi a cikin lamarin tarikar Tijaniya da ba ka yi kami shi ciki. Wani kwanaki da tashi hankali ya zo tsakanin su da kofar malam mun ci wanda duka mun zo mu koro ku maganganu mu kaje muku hujja kai a ga wanda ya zama shaitani wanda bai so zaman lafiya da wanda ya zama mai so zaman lafiya. To jama'a, da fata kun fahimci wannan gazan tutukan da dewa da maganganun da shi Yunus Dumbe ya fadi. To ya karasa ya zo ce kamar ya yi interview da Ustaz Kamil da wasu malumma a cikin garin Kumasi sannan da cikin garin Accra. To jama'a, idan ka zo a cikin page 60 na saboda tamu muna tafiya ina son da mu yi shi a gaggauce. Page 63, idan ka zo a cikin page 63 na wannan bukun nan za ka ga paragraph 2 shine kuma last paragraph a cikin wannan to bari je read first paragraph. The thrust of these religious differences is the limit which the Sharia placed on the number of women a Muslim can marry. However, jama'a, to mu ce gaba nan ne ainihin magana da Yunus Dumbe cikin program shi jiya ya tabbatar da wannan cewa batun auren malami Kano ne ya kawo wadannan malumma suka yadda suka ce sun fi da shi cikin addinin musulunci ba. Yace, however, Abdullah Mai Kano seems to have a different view regarding this. Magana da farko kenan cewa shari'ar addinin musulunci ya place number of women a Muslim can marry. Yace wai amma Malam Mai Kano has a different view regarding this. In his view, the limit placed to marrying 4 wives is a general rule. Kaga fa jama'a, don Allah don Annabi kuma aka wanda gazan tutu kawo da wanda suke da hankali suka ji maganar Yunus Dumbe kan program nan jiya. Kaga nan Yunus Dumbe na gwadawa kamar in his view kenan Malam Mai Kano ya ba da hujja, ya ba da nashi ra'ayi kan wannan cewa wannan rulin cewa a yi aure fudun nan is a general rule which can be overruled by certain exceptional situations, such as a scholar's need for extra assistance during religious service and for extended family lineage. Da zuka ci da komai duka muna school primary, an ce mu da wani nuclear family, it consists of what? Extended family, it consists of who? To ku jiyo
Yunus Dumbe wani hujjar da malami ko ne bayar kan batun auren shi ya fi fudun kenan wo madalla mu karasa gaba. Since 1976 Mai Kano vociferously engaged his colleagues. Nan colleagues ga da yake nufi shine malumman Kumasi, including his mentors. Ya riga ya faɗi ya ce malami Kano ya yi karatu wurin Alhaji Haruna in ji shi Yunus Dumbe. Shi sa nan ga ya ce including his mentors yana nufi kaman da su Alhaji Haruna da Baba ya zama wato suka zama mishi mentors. Baba ya yi engage in menene debate da su over the marriage beyond the religious prescription. Wai malami Kano ya yi wannan. Kuma jama'a mutanen kuma su da ke kallon mu wani ya fito zai gaya mana rikicin da malami Kano da Alhaji Haruna suka yi to Alhaji Haruna ya rasu. Har Alhaji Haruna ya bar duniya shi da malami Kano salamin damin lafiya. Mun samu labari malami Kano ya zo ya zauna ya yi kwanan zaunin rasuwa Alhaji Haruna jere kwanuka guda 3. Malami Kano zai na wazi kwanan zaunin makokin Alhaji Haruna. To Yunus Dumbe kuma wai malami Kano ya yi fada da waɗannan malumman na including his mentors. To mun da ji gaba yadda aka yi fada kuma ya zo. With the passing of time and with his growing influence in the national sphere, wato suna gwada malami Kano kenan shi influence malami Kano, wato ana sauraron malami Kano yana influence mutane, ana biye ma karatuttukan shi. Mai Kano disregarded the concerns of his peers and married more women above the rules. Conclusion Yunus Dumbe ke ga. Wai a karshe malami Kano ya ki bin umarnin malumman nan ya uwaye shi ne ya ce his peers. To lokaci ko ba peer bane because malami Kano wallahi malumman da duka sun girme shi. Lokacin da ya bi su suka ce Kaulaha, wani lokaci malami Kano na dan shekara 21 21 years yake cikin su Alhaji baban makaranta, yake cikin su Babul Wa'iz da su Alhaji Haruna da su Malam Yusuf La da su Malam Audu kaka da shi da aka ce bai samu ya kai abin gaba Kaulahan ba. Malami Kano na only 21 years. To shin kace mai ina cikin peers shi. Ai ya san peer. Kamar ne wanda kace peer group da sauransu na. Ba cikin peers ba cikin manyan shi ne. To amma ya ce wai malami Kano ya ki wato ra'ayin waɗannan mutane ya yi aure furu jama'a masu adalci don Allah don annabi. Don Allah don annabi. Ina son dai mu ga da buku gani tuka da tuka zo ga muku ainihin reality. Ina son su faɗi abinda su suka faɗi a cikin bukun nan ne ga ma'anar maganganun su. Sun ce wai malami Kano ya yi aure ya fito. To jama'a akwai maganganu ina iya mene kamar in ta tutuma. Don magana wani wuri ka kai ba ka kawo abin ka sa ba. Bai yi ga latest in ya kai inda ya kamata yi maganar latest kuma na yi maganar latest yau ne na je na bar na yi photocopy saboda na ga yana bata amma ga sofon takardar da mahaifina a Sheikh Alhaji Muhammad Durra rahimahullah shakiki aboki masoyin malami Kano da yake kintanko a cikin littattafai da gado babana da aka raba cikin bude-bude daga wannan ko yaya ni na ba su taka dangana wuri na ba da Allah yake ya san aikin da zan zo yi cikin lamarin malami Kano shi Allah ya bar cikin littafin da ni aka ba na bude ciki daga latest ga guda 3 da aka zana ma malami Kano ya fito copy shi ya ba babana ya sa cikin littafi da na bude littafi gado na daga ni ciki abubuwan da aka rubuta ciki. Ma ina so in yi sauri amma na yi hakuri ba zan yi saurin ba bari ajiye so ga photocopy ainihin takardar nan insha Allah in na kai ne kamata yi magana shi na yi magana shi kan batun auren malami Kano na Yunus Dumbe ne ya yanke hukunci cewa malami Kano ya kiyaye aure fudu amma kwanaki wanda suka yi program akan Kibla FM ma baban mu original CC Malam Usman Ali CC na Ikiya ya zo ya yi bayani akan program batun auren malami Kano wani abubuwa daban suka faru amma aka sa kiyayya da hasada ciki aka fito da shi wani abu daban ya kawo da bala'i gaban tun wani lokacin aka fara kuma zagin matasa wasu na zage-zage dan TJ tsofaffi suka fara maganganun da muka faɗi da kuka jira ku ya tashi hankali ku ya tashi kuma zagin matasa dan TJ suka fara manyan mutane malumma suka fara aka zo aka koyi shi yasa mu haje batun wannan ina so in muku clear ne kan batun magana da Yunus Dumbe yace malami Kano yayi wadannan auren ya fa bayan su zai sauran wadannan menene to bayan wannan da ya faɗi cewa malami Kano ya kenan ya continue don ana wanda suke da bukun nan page 63 amma soft copy nan ban san wannan page ba don shi ku taimake ni mu tare this compare
the leading ulama. Jama'a ku duba inda magana ya fara nan za mu shigo cikin maganar da kanshi. Maganganu da na gaya muku tun baya ce na har batun bukun ga har na ce malami kan fasiki na a'a ba ka sin kai cikin bukun ga direct bari mu gaya muku yau. A'a ba su tashi cikin bukun ga direct amma akwai shi kwance kuma ana gwada muku kuma za ku ga wannan magana yau Yunus Dumbe da kashi ya tabbatar ni don ya manta kamar ya rubuta wannan buku ko wallahi professor ni muna girmama ilimi ban taba mishi kariya ko da recording shi ya ga irin ladabin da na kira shi da shi da irin magana da muka start gaba ne ya so yake understand da irin magana na kowane abubuwa ya zama da kamar wani ne ya yi don koko da ni ya kati na ba mu yi mun karkare magana ba ma daga baya na ga miss call shi na call back kuma shi ma ya abin gahla to almuhim ne ba mu wani karya a babu kage wallahi don yau a ce mutum ya yi education ya yi bashi ya yi hana kan shi kwana ya fito da wasu abubuwa har ya kai matsayin yau shi professor ne ai ba ka zuwa kan social media ka yaudare shi ka zage shi kamar yadda aka mishi jiyan nan abin da aka mishi jiyan nan zage shi aka zage shi don because wallahi da na ji audio nan na ki yadda kamar professor jiya ma na doke shi doctor ne don lokaci na san shi doctor ne don ni buku na fara read preface nan tukuna na shiga cikin buku na san kamar ya rubuta thesis in buku gani a bashi a award da shi PhD so ni na kira shi doctor da ban san shi ba ma har yau ma ban san shi in person ba kisa jiya nan shi dai mamaki wanda suka ga Facebook with the qualification of a doctorate degree yana magana kamar yadda Yunus Dumbe ya magana jiya amma yau wallahi ya wanke kanshi ya jiya na kuma wallahi da nake zo nake sama da shi na gaya wa wanda mu da suke zo ne nace wallahi Yunus Dumbe bai san ana recording shi ba jama'a mun kai ku da wurin kuma communication skills ne yau mu da ku duka mun dan ku wani kadan ciki ni dai ba lecturer bane mu ma mun je mun koyi ba mu fahimci duka ba ma wani yana su mana da muka zauna babu pass da kyau yasa jama'a batu da koron batun auren malami Kano ga da tsakanin shi da wani maluman nan Yunus Dumbe ya saya kan ya fara maganganun da ke gaba da yace this compelled the leading ulama of the Faida in Kumasi to sign a joint letter addressed to him malami Kano kenan demanding an explanation for his actions which action da suka abin accuse shi kamar ya aure more than fudun nan in view of this in view of this ulama Yunus Dumbe kenan a ra'ayin waɗannan malumman nan in the absence of any cogent reason in the absence of any cogent reason in dai malami ko joint letter ne kenan jama'a wannan joint letter nan kina ce kuma sunna saurin nan ga wannan joint letter nan insha Allah mun kokarta kuma jama'a ku duba ni dai yau kuma bayan ina tambaya na aka gaya min wani maganganu kuma jama'a wannan magana na it won't hold water batun stampin baban makarantar ga da ke kai yau da yake abin nan abin turne abin ashani yau fa wayannan maluman nan Allah kara musu rahama kowa ya ba da nashi gudunmuwa a cikin addinin musulunci da cikin tarikar tijjaniyyar Ghana kuma yau wallahi ba mu yadda waɗannan malumman nan mu mutu mutuncin su har abada ni ina da wani belief cewa yau waɗanda da muke gani sun samu gwagwarmaya da malam mai Kano sun kira malam mai Kano wallahi yau ka shiga gidansu diyansu da jikokinsu wallahi yau su suka ce a bar musu malam mai Kano a bar musu khalifa to ya za mu zo mu zage waɗanda malumman a'a wallahi ba mu zage su amma yau wasu abubuwa ne ya taso da za a nuna abubuwan da ya faru saboda a magance abin da ke faruwa yau saboda an ce one life is lived forward but understood backwards gaba ake tafiya rayuwa amma ba ka sa abin da ke gaban ba da baya kake koyon abin da ke gaba shi yasa yau ga stampin Alhaji Adam baban makaranta akan letter nan da wanda Yunus Dumbe cikin buke ce this compelled the leading ulama of Faida in Kumasi to sign a joint letter kenan wanga da ba baban makaranta kadi ba da wadannan malumman nan duka na Faida amma an ji shi Kumasi kuma aka da na Kumasi tukun nawo yanzu haka madalla to letter gaskiya muna son mu karanta dan kadan cikin larabci ne insha Allah Allah ya dai mana muwafaka mu samu mu ya mu karanta bani da duka original copy nan mun san nan ga wasu abubuwa sun dan goge ba mu gani shi da kyau from nan ga da kai shi ne to littafin ne a letter dai an rubuta shi a ranar juma'a ne a ranar juma'a ya zo kai yawon juma'a bakwai to wurin nan ne ya goge suka yi shi ila janabin fadilatu sheikh
Abdullahi mai Kano. Haka suka zana shi al'arifin billah na farko kenan. Wanga letter da suka zana cewa za su nemi wato maganganu a wurin Shehu Abdullahi mai Kano. Yana cewa ibni albari wa habibi haqqan wa sidqan. Inji letter kenan, wato wanda ya zama secretary da ya zana amma da stamp Alhaji Adam Babun makaranta aka zana wanga letter shi suka ce joint. In ce joint da kenan da ra'ayin wasu, amma yau yanzu haka ga da harshen Babun makaranta ke ga wanga letter ga ce zana as-sayyidi Alhaji Abdullahi mai Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yalihi su'al an halikum wa an akhbarikum. Wai yana tambaya wato halin da Shehu Abdullahi mai Kano ciki ya yake, sa'annan da labarin Shehu Abdullahi mai Kano. Asma'anallahu khairan, yana fata Allah ya jiyar da su alkhairi. Ma'ana malam mai Kano yana da lafiya. Kan jama'a kuma na hankuri mu ba maluma bane, kuma rubutun nan ba sa mai wasali ba. Ya samu mu yi kokari mun karanta, kun san mu ma nawo mu ya dan nuna kenan. To ya ci gaba da cewa wa in tafaddaltum bis su'al anna, wai in zai ci gaba da wato tambaya daga gare su, fananu in dai ba da mai Kano, wato in dai ba da mai Kano shi ma zai tambaya ya su ma suke. Fanahnu walillahi alhamd alal khair wa alal ahdi wa ba'd. Wai dai idan ba da mai Kano ya tambaya, wato su ma suna lafiya, sannan kuma suna godiya da Allah, sannan kuma suna akan alkawali, wato alkawali da ke tsakanin su da baba da alkawali da ke tsakanin wato jama'a musulmai kenan. Wa ba'd, bayan haka mawjibuhu ilam bi annahu bi annahu lakina al-khabara sa'ana wa ahzanina. Wai sun samu labari, wala jama'a ka rubuta wa shi ne maluma ku duba, in dai kuskure ne wallahi to maluman da suka zara suka ce malamin kan musulunci nan su kenan dole ga na ga alama ba haka bane, cewa wai sun samu labari wanda ya dame su ya kuma bakata musu rai, shi yasa sun zara malamin kan wangalatan nan ne. Wa huwa kalamu sha'in wa za'in wantashara ya kuma yadu bainan nasi fi karyati Kumasi. Wai wannan magana ne ya yadu a tsakanin mutane a cikin birnin Kumasi. Wasarar adidadi yash'aunahu wa yatakallamuna fihi wa yas'aluna zanna wa yasu'una zanna bina. Wai mutane sun dauki wannan magana suna yawo da shi cikin garin Kumasi, sa'annan ana maganganu kai, sa'annan ana su malam su Alhaji Babun makaranta da sauran malumman nan mugun zato da su da game wannan abubuwan nan. To a karshe jama'a na karanta wannan tare kusan kamar ina ciki, ni na ce muku ni ba malami bane, amma ni na karanta na fahimci da larabcin madarasa na gidan Sheikh Usman Kintampo. Sheikh Usman da ya karantar da ni Qur'ani, sa'annan hannun shehu na shehu Murtada zukancin garu gari ba hannun su da doko shi ba. To almuhim ya zara wannan ne cewa kan batun auren malam mai Kano da ya fi guda biyar, shi yasa sun zana mai wanga takarda suna neman jawabi. Jama'a bayan wanga lata insha Allah mun screenshot to shi dora ka da wanda za su yi fahimci da kuri in abin da na faɗi dan ba haka bane, insha Allah kuma kun fito ko abin da a ciki dai ya fara magana da yace wa su'una zanna bina wa yahabuna na wa ya'ni wa huwa nikahuka khamisatan. Inji haka ya zana kha'un da mad alif da mimun da sinun da ta'un marbutu. Khamisata ke ne zanin nan, to ban sani ba ko hamsa ne za a zana ko hamisa ne da to wannan ne ni ban da wannan karatun nan ya zana wannan kan cikin da cewa malami Kano ya ba su labari jawabi ko kuwa ya komo wato ya magance ya sauka kan wannan manufan, au ya ba su hujja ko kuwa ya saki matan shi wannan mata na biyar nan. To jama'a mu ajiye wanga first letter ga mu ci gaba da bukun Yunus Dumbin nan. Wanga letter Yunus Dumbin yayi magana akai cewa waɗannan maluman nan sun sa wannan letter nan ga baki daya. These differences among the ulama on gender segregation as well
as drumming and dancing sun kawo sabon magana kenan to jama'a wallahi gaskiya na son intuma don akwai inda nake son ku ji to almuhim Yunus Dumbe ya tabbatar kamar cewa waɗannan abubuwan nan kalangu da sauransu da auren malam mai kan fim biyar da sauransu shi ya kawo malumman Ghana suka zana mishi wanga leta ko kuma malumman Ashantirji suka zana mishi wanga leta. To jama'a mu karasa gaba. Mai Kano's subsequent pronouncement that he has prayed na san wanga yana yawo kan social media wanga part na kawai amma sai ka je ka read bayan nan diwa ni gaskiya na tutuma gaskiya no saboda akwai inda nake so ku ne amma na faɗi waɗanda abubuwan da bisa shi ne da samu linkage with abinda za a faɗi gaba nan ga. Mai Kano's subsequent pronouncement that he has prayed and recited the Quran more than the prophets significantly alienated him from the Faida scholarly fraternity into bracket Dumbe 2011. What's the magana shi Yunus Dumbe kenan ina kuka ga ya kawo into bracket sunan wani da date yana nufi kamar me shi ya faɗi wannan magana ga date da kuma me shi ya faɗi cikin shekarar da shi ya faɗi so kaga da ya close ne ya full stop magana shi ya kare kenan. While this pronouncement represented characteristics of intoxication of drinking stage in Sufism into bracket sukun ina gwada haka nan magana da malam mai kun yi fadin nan kan batun wai sun ce ya yi sallah ya fi annabi Muhammad ya karanta karatu ya karanta Qur'ani kuma fiye da yadda annabi ya yi nan in ji Yunus Dumbe bayan ya yi magana shi ya ajin nan yasa dan ga natija shi yake cirewa cewa waɗannan zantutukan nan da malam mai Kano ya yin nan ya zama wani characteristics of intoxication wato wani matsayi na buguwa da sufa yake da shi. Yunus Dumbe ya tabbatar kamar wannan maganar tasawufi in dai malam mai Kano ya faɗi wato maganar tasawufi ne kuma cikin wani matsayi cikin tasawufi da ake ce mai intoxication wato sukur buguwa kenan malam mai Kano ya faɗi wannan abin who de-emphasize the sharia ma'ana wannan maganar nan kuma bai alaka da ainihin shari'an addinin musulunci bai alaka da ainihin shari'an addinin musulunci jama'a kuma ko ku ajiye wu abinda malam mai Kano yayin nan bai da menene kafa bai da stand a cikin addinin musulunci ya sha bamban da addinin musulunci ya so mu karasa gaba nan ga sun tabbatar da haka kenan ya so mu karasa gaba mu read ainihin wannan page nan da ke kan social media page 51 kenan na kan pdf ɗin to a ciki shi Yunus Dumbe yana gwadawa kamar idan mutum ya hau wannan matsayin nan yana declare union with God openly which is contrasted to sober Sufis who observe Lord-servant relationship kakan ciko to shi zana kamar ya refer wanda kuma magana from him knowing ya refer to volume 1 of his book da na fara fadi farko transnational wani abu nan na fadi cikin preface nan ya credit wannan magana shi nan to wannan book nan volume 1 2009 a cikin fadi wannan abin nan. The persistent Salafi diatribes against Mai Kano's idea coupled with his tolerance of mixing of gender jama'a ku ji na biyu kuma and marrying women beyond the Sharia regulations deprive him of support within the Faida. Yanzu an fita kan batun malumin Kumasi kuma kenan in ji Yunus Dumbe an fita kan batun malumin Kumasi yanzu within the Faida in general jama'a kuma kan ku adalci kuma kan Nuhu Sharubutu the national chief imam in Ghana and also a Tijaniya viewed the latter scholarly ideas of Mai Kano. Masu kallo which ideas of Mai Kano? Wanda muka fadi muku suka fadi ga his idea of mixing genders, men and women, drumming and dancing, marrying more than 5, da sauransu. Yasa wannan kenan Yunus Dumbe ke magana wai Nuhu Sharubutu the national chief imam in Ghana and also a Tijaniya viewed the latter scholarly ideas of Mai Kano as undermining the sanctity of Islamic moral norms.
jama'a ni ban da digiri tukunna yanzu nake project work ma yi kokarin gari ni ban da digiri amma turancin ga ina da wanda zai sake min ma'anar turancin ga don Allah don annabi ke dai Yunus dun bai ka sai da zaka ce wanka abu ba shi cikin bukun nan amma wan bai nufi cewa malam bai kano ba a ce ba musulmi bane yau mutum ne ke yin abu na ce kai wani ga aya wannan ba karantarwa addini musulunci bane ai mutum ne wanga ya fi addini ya manan shi da shi ko yayi ni na yadda kamar me shi yayi yo ya manan shi me shi na cikin addini musulunci to Yunus Dumbe wai chief imam ya gaya mai wannan cewa the ideas of mai Kano is undermining the sanctity of Islamic moral norms. It is undermining Islamic moral norms. Don Allah don annabi jama'a a zo amin bayani wanga maganar da she into bracket sharubutu interview 2012 sharubutu interview 2012 into brackets na ga abu ce inda ya kawo magana ya sa shi into brackets the date yana nufi kaman wurin wanda ya ji magana ko wurin wanda ya mishi magana to ya ce interview ya mubala to jama'a mu karasa gaba as a consequence to producer na ce in koma baya repeat ainihin wannan page cikin buku is Yunus Dumbe na ne na ce muku ni ba su izagi sam wallahi ba na zo izagi ba na zo in bar mutane su ji in ka yarda alhamdulillah wallahi ba ka da ma shike ni cikin buku ne nake da shi kuma ina so wani zai ka mini akasin abin da muke fadin nan ka zo ka mini ka ce ba shi bane producer na ce in kuma repeat wurin nan yace Nuhu Sharubutu the national chief imam in Ghana and also a Tijaniya viewed the latter scholarly ideas of mai Kano jama'a mun fadi muku wannan bayan jama'a jama'a ku ce sa da kwanan da fara bayan nan da nake yi ma ina ta wahala ina fama in tuma in zo gaba nace a bari ka kai ali in saura bayan saboda ku fahimci abin da ke gaba wadannan abubuwan nan ai na fara ce muku da farko nace kuma ulama'u in Kumasi nace kuma ku wurin ku yanzu ya zo ya kai ga national chief imam ya shigo ciki yanzu haka wo audio halifa da muka fara buga muku mai yace malumman Ghana kuma sun san malam mai Kano fasiki ne mazinaci ne yasa bai single out mutum guda yace mutum guda yace bai sa ku cire mu cewa malam mai halifa yace kamar chief imam ya ce malam mai Kano ya mutu kafiri bai ce chief imam kada yace malumman Ghana inda ba malam inda ba chief imam cikin malumman Ghana to shikenan case die inda shi ba malami bane case die yasa halifa ku ji cikin audio nan kuma ku koma cikin video nace malumman Ghana sun san malami kan fasiki ne mazinaci ne to shi ne aka fadi nan don Allah don annabi an ce ai aure fudu ko ke ne fudu ke na kara na biyar wani abu nake da na biyar ne in dai aure ba valid bane zina to su ba su yadda kamar malami kan yayi aure biyar to shi don Allah kenkeso ko kiyashi gizo ya doki ne tashi ya bi kan hankalin ku ne ya bi kan hankalin ku ne to mu karasa producer na bani wani information ba mu fahimci ba kamun ya abin da mu ji abin da yake son ya ba mu information kai shi yasa mu buku na tunde na hannun mu insha Allah ba mu still okay ina ga kamar su yanzu suka zo ko producer na bani signal da cewa buku nan in nuna muku shi ke hannun mu wannan buku shi muke ri hard copy kuma na kare na ga ya muku wani magana game da wanga buku mutum zaka je ka nemi ka yi very careful ka ta duban pages na rasa da Allah ni na ga buku ga guda ina aka zage malami mai Kano an tone wurin an cire abin an yi barna jama'a ku bar mu fadi gaskiya a gyara mu duka muna son zaman lafiya jama'a bari mu karasa gaba a cikin abin da muke dai read na repeat wannan maganar nan cewa Yunus Dumbe was chief imam ya fadi wannan to jama'a mu zo ina ce muku malam chief imam tun ya shigo ciki kenan shi yasa in an fadi mutane ke doka suke ba shi kamar da shi ake as a consequence bayan magana chief imam kenan bayan interview da aka ce an mai into bracket sharubutu interview 2012 nan as a consequence to ni dai ba san ma'anar consequence ba
basic ma'anar shi da sani ne kaman wato natija sabida abu kaza wato results abu kaza ko kuwa to as a consequence of what masu kallon mu consequence of what ku ce mini consequence of malam ne kano auren shi biyar ya yi karatu ya fi annabi ya yi sallah ya fi annabi ya yi da mata da maza suna gamuwa ana kalangu ana kada duwawu da sauran sunan as consequence of that kenan malam kenan after magana chief mamu kenan into bracket da ya muku ne su ne zara fusto yana gwada kaman magana ya kare magana mai shi ya kare to amma shi ce as a consequence sabida waɗannan abubuwan nan Mai Kano was excommunicated by the ulama from Faida movement. Yanzu na by the ulama of Kumasi Bakumo. By the ulama of Kumasi Bakumo. By the ulama. Kuma kaga shi kawo ra'ayin chief imam akan wannan letter nan da aka ce malam Mai Kano fasiki ne da sauransu nan. Shi ya kawo ra'ayin chief imam ya ajiye cewa ga yadda malam chief imam shi ya ga wannan abun. Kuma bari ga muku wanga abin ga daya daga cikin diyan chief imam Halimatu Abbas ta zo ta tabbatar kamar malam Mai Kano malam chief imam ya far wannan abin gashi akan Facebook post ta da screenshot kowa ya je kan page ta Halimatu Abbas marancin gano ta zo ta tabbatar kamar malam amma wai wane ne da suka yi program jiya nan molan nan da a sirajin nan sun zo ma masu read group ba ma sam sun zo suna fafari wani maganganu daban shi yasa bari ni read ku ji kan batun wanga maganan ga ita ta tabbatar kamar ai ma malam interview kuma ga maganar da malam ya faɗi tace Sheikh Usman Sharubutu was not the only scholar interviewed by the professor kun jiyo ku da kuka ce kamar bai yi ma malam interview ko malam bai yi magana da shi ko malam bai ce ko ba a rubuta wani abu cikin bukun nan ba kuna gaddamar shi nan in ji Halimatu Abbas kan Facebook page ta ce wai malam ba shi kada ne malami da yaron nan Yunus Dumbe baban da Astagfirullah ya interview ba ta ce kaman chief imam is not quoted verbatim in an ce an quote mutum verbatim kaman dilla abinda mai shi ya fadi da kuma maybe kai saye abinda mai shi fadi ba ka sakewa ka komo da shi ka bai shi wani abin ga amma ba quote shi haka nan ban jita. This is an excerpt of the said book authored by one Dr. Yunus Dumbe. That screenshots excerpt wato part of book na post that take indicate comment. This is an excerpt of the said book authored by one Dr. Yunus Dumbe in which it is alleged that Imam has tarnished the image of Malam Mai Kano. Here to take read the second portion carefully to establish the facts about the whole issue. Kaga shi ta short abin ga ina ne magana batun an fitta malam Mai Kano cikin musulunci da kuma magana da chief imam yayi da azun ganna kan wannan magana ta second shi tace inarguably marrying 4 wives conflict with Quranic and general Islamic tenets and morals. In ji da wai tabbas kuma haka ne mu ma mun yi ayi da ke ma cewa mutum yayi aure more than fudu conflict with Quranic and general Islamic tenets and morals. Ya sha bamban yayi karo da Alqur'ani a ilimin mu da ke ya sha karo da Alqur'ani da sauran karantarwa na addinin musulunci. Sai ta ci gaba da magana cewa so what answer does one expect from an Islamic scholar in the caliber of Imam when asked about his views on marrying more than 4 wives? Yanzu ta tabbatar mu da kamar gaskiya ne wannan book kuma ta cycle tana tabbatarwa kamar gaskiya ne wannan maganar nan from national chief imam ne malam ya faɗi saboda a matsayin malam na babban malami scholar na addinin musulunci aka mishi tambaya game da irin wanga abin ga tana ganin kamar me muke expect zai faɗi muna expect jida dole ya condemn ya zagi malam Mai Kano. Shi yasa jama'a maganar da ke kwance cikin ainihin maganar Yunus Dumbe nan shi ne cewa as a consequence of abinda malam Mai Kano ya yin nan to bari mu dai karkare abin ganta na moreover this is an issue that has been in the public domain and challenged by learned
Islamic scholars years prior to Imam's interview. Tana gwada kamun ma a ce ma malam, a yi ma malam interview, shi na suna chief imam. Manya-manyan maluma sun yi wato magaddama a kai. Kuma gaskiya akwai wani da kuma gudanar ga wanda malam baba na Saraga, malam baba kwanan guda Saraga, Allah kara masa karama a lahira. Sannan wani kuma mun ji sunan shi ba ban san shi ba, malam Abdulmumin Jalaba, su ma su rubuto nasu intellectually da ilimi dama su wala shi kaji larabci cikin lakan nan kuma da iko Allah da ba zai yi magana batun lakan su shi ce malam Abdulmumin Jalaba da malam Abubakar sun dume ta na kawo kowa ya gani amma sun fita almajirai na ne ji bara yasa ka tabbatar malami kan wani abu ne inda almajirai suka rubuta wannan lakan in ce almajirai ba ana nufi kamar su suna gaban shi don cewa karya ne wannan magana an ke da har yau ba yadda kan malami kuna da almajiri ba malami kan shi bai karantar da kowa ba yau gana yadda aka saurake saboda rashin adalcin ku cikin wannan letter sun fito da shi suka fito suka tambaya mai hankali da wallahi ni har yanzu na cikin bincike in ga reply letter nan from baba na ga letter da su suka rubuto amma ban samu reply letter from baba tukuna ina bincika da Allah Harifa wata rana ya tori kaya ya samu muna ainihin letter nan da baba ya reply musu saboda su sun yi ba su yin zargi baba bane sun ce ko sun san baba irin matsayi cikin addini ba to na da yi wannan letter nan to ga abinda ita Halima Abbas kuma ta zana akan Facebook page da tana justify kamar gaskiya malam ya faɗi waɗanda zantuttukan da muka faɗi a cikin wato bukun da Yunus Dumbe ya rubuta to amma jama'a kun ji maganganun da dai muka yi to mun kai kasa da yace excommunicated din to wani excommunicated din na har sai muku da Allah ni gaskiya in ba da bukun ne zo ba wallahi ban taba sanin wayar ba wallahi mun je su mun yi communication skills amma bai taba come across wani wayar ba shi da dai bukun nan batun buku ya taso some years back na zo na read daga wannan wayar ni ma na je na nemi ma'anar shi yasa jama'a wanda ke da digital da shi ke bidi ma'anar excommunication nan wai saboda wannan abubuwan da malami kan yayi ya saba ma addinin musulunci nan don haka suka ce ya conflict with Islamic menene morals and norms in ji chief imam haka ya fadi haka shi Yunus duk me ya da waka chief imam ya fadi kisa saboda wannan an excommunicate malam mai Kano a cikin faida to jama'a inda magana ne yake kenan shi dai li qaumin yatafakkarun ko ko li ulil albab jama'a wa an ce in ji Yunus Dumbe wai cikin blogger shi abin da yake cewa kenan ko shi wani wuri yace kaman malami chief imam ya ce malami Kano dan zina ne shi bai fadi ba wani wuri yace kaman chief imam ya ce an fi da malami Kano cikin musulunci shi bai fadi ba min kwan ga ma'anan magananka jama'a bari komo da ku a cikin school media law handout mu da muka read kan batun defamation yadda yake two faces saboda ku fahimci wannan magana kamar yayi magana ba shi dai an ga zahirin magana ba mu ba maluma ba amma muka yi magana kokarin mu komo da ku cikin na wato karatu kuma insha Allah mun dan taba kadan cikin defamation muna da su in two categories na farko muna da natural and ordinary meaning wato wanda ma'anan abin yake kwance clear natural sannan kuma ordinary gashi nan an ce sentence ya ce malam mai Kano is a fornicator ko malam mai Kano died as a pagan malam mai Kano wasn't a Muslim wannan clear wato sentence yana kwance cikin buku nan na farko kenan natural and ordinary meaning sannan na biyu meaning by innuendo to mu ji explanation da buku ya yi mana nan gaba shi natural and ordinary meaning da this includes both the literal meaning of the statement and any other obvious inference that could be taken from the statement. The literal meaning of the statement and any obvious inference that could be taken from the statement. Angama. Book ne gashi bari ma ku bana muku bongo. Media law and ethics. Mun jina ga wasu magana batun wai defamation mu je dukan mun zo mu yi magana shi nan gaba na san time mu ma ya wuce ko producer na ce na so yi wa nawa
to ba da bata lokaci mun break gobe mun ko mu zo mu yi part 2 insha Allah. Shi yasa yau mu yan tijjaniya magana gaizo tsakanin mu muke magana wa in dai kan mun yadda tijjaniya addinin musulunci ne faidan shehu Ibrahim musulunci muke yi ba Christianity bane kamar yanda wahabiyawa suka ce kafirci ne mu mushrikai ne in dai ba mu yadda da nan wahabiyawan ba mu yadda mu musulmai ne. Shi yasa akwai abin da mutum zai yi ya saba ma addinin musulunci shi a fi da shi cikin faila amma still yana cikin musulunci. Akwai wani abin faila bai yarda da shi ba faila bai yarda da shi ba musulunci ya yarda da shi shi dai faila na ba musulunci bane ko ban ce ma abin da ma musulunci bai yarda da shi ba ma faila ba bai kusa da wannan abin da ma san shi ne zama da ma yanzu faila ma ne ma bai yarda da shi ba don ka san cikin faila akwai wasu abubuwa ba dole bane tarika tijaniya amma har ga ya kai tijaniyan yaki abin faila yaki abin amma shi musulunci ya yarda da shi ashe shi da tijaniya ba musulunci bane. To wanga abin da na read muku da yana cikin obvious inference meaning that could be taken from the statement. Wasu da abubuwan da malami kan yi nan da suka faɗi nan na barnan nan ya yi aure biyar a wuji su according to su wani topic daban ne da zamu zo mutane mu explain mutane wallahi tallahi in jama'a na san dai malami da wasu suna goyi wala ke suna da na sani wallahi don ji na samu labari a kuma wanda ya tabbata magana malami kan na banza wallahi kusan malami kan ya rasu ya zo wajen wasu wa alidin shi je malami kan je ya kama kafa waye gari wurin da za a je ni producer ya koro da firan mali kamar ba ta bane ko yaya ne malami kan ya wuce bai samu ba irin haka ne shi ya nuna cikin daki yayi istighfari ne gafara amma wallahi malumin gan in ba ku zo kun nemi gafara wurin malami kan ba in ba ku fito kun zo kun je janne maganganun da kuka yi kan shi nan ba wallahi tallahi kiyama a gurin gurusawa wallahi kiyama a gurin gurusawa na waye ga muku malami kan ya aure ya fi fudu wanda kuma shi muku wani topic daban ne akwai maganganun da yake kwance kasa da su wayannan mutane sun saya kan kiyayya suka zo wannan magana. To yau kuma maganganun da koro muku a baya har ya zo kai ga inda chief imam yayi ra'ayi da wannan magana ya saya kai shi ma ya ce kaman saboda wannan afir da malamin kan musulunci nan na daga ciki wanga leta kuma na biyu da an ka rubuta shi ma da stamp baban makaranta da harufa na Hausa na Larabci amma da kalmar Hausa an use menene huruful ijahiyya ne an ka rubuta amma da kalmar Hausa ne dai na'am shi ma samu karanta ku ji abin da ke cikin wannan letter nan da aka fadi da halifa ya ce kamar malumman Ghana su sun san malam ne kano fasiki ne mazinaci ne she cikin buku nan wannan joint letter nan da shi Yunus Dumbe ya rufe da don Yunus Dumbe ya ce mini kamar shi bai ga letter ba amma ya kuma kawo batun letter ji shi don ni na tambaye shi ce abin da ke cikin letter nan kenan to yace shi bai sani ba muka kare da zo kan maganar yi da shi yadda firan mu ya yi to sun zana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu suka ce bayan sallama da wannan takarda nake sanar da Alhaji Abdullahi Mai Kano cewar ko kadan kada ka kuskura ka kadarci maulidin Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu a kohar Alhaji baban makaranta da za a yi nan gaba cikin da kenan in kuwa ka kadarci majalisin lalle ka tabbata sahibu zani in ji shi a ciki an rage muku irin karatun su madalla sahibu zina ke ne zai zama to amma ya kuma ce sahibu azani ban ce an ce sahibu kuma an kuma kara ma'arufa alif walam a kuma zana azani kuma ba shi dai cikin latar ga ya zana o sahibu zani in ka zo malami kan ya zo wurin taron kenan ya cika sahibu zani shi ci gaba da cewa ko da yake kai dan zina ne kuma mazinaci na rasa da Allah jama'a ga takardar ne ni cikin kayan babana na gani ga letter wanga letter Yunus Dumbe ya rufe ciki ne yace an san joint letter har ya tambayi malam chief imam ya amince mishi da waɗannan abubuwan har chief imam ya ba shi ra'ayi cewa shi ma ra'ayin malam mai Kano nan yana saba ma addinin musulunci da suka kare wannan yayi full stop ko jama'a mu kan adalci ya yi full stop magana mu shi ce as a consequence don shi
da chief imam da letter su baban makarantar ga yayi magana shi joint letter da sauransu bayan da duka yana nufi kam as a consequence of that Mai Kano was excommunicated from the faida an fi da malami Kano cikin faidan tijaniya jama'a wanda suke ce mu kamar ba ina kace malami Kano kafiri ne ko na gaskiya ne amma shi da kawo ku wanda ga kucin ganna Yunus Dumbe na professor ne ya da book ne zai je kai doctorate degree ne yasa kin kan ka bai smart ba ka fahimtar wani abubuwa kuma ba kowane magana ake cire ma'anar shi a ciki ba Allah madaukakin sarki ya ce a cikin alkur'ani wai batun ladabin iyaye yana cewa wafid na kuma jana'a zuli wala ta kulla kuma uffin wai iyayenka kada ka ce musu tir masu kallon shi kuma na hankuri network kuma na sky kamar kita ba nan na abin nan to muna cikin ainihin magana shi yasa ba ainihin ma'anar magana ake samu a cikin kowane statement ba shi kai ma kayu su naka kwakwalwa da naka fahimta don saboda izo ka zo cikin maluman mantik ana da wani abu da suke cewa mafhum kuma ya kasu kashi kamar guda 3 ko guda 2 wasu maluman da suka yi nisa ciki dai suna kasa shi har kai kamar guda 2 amma mu maluman ibtida'iyya shi mu ce kamar guda 2 akwai mafhumul mukhalafa sannan akwai mafhumul muwafaka mafhumul muwafaka shi ne fahimta da ya dace da daidai da nassi abinda hadisi ya faɗi da abinda aya ya faɗi ko da abinda statement ya faɗi yayi daidai da shi sanan da mafhumul mukhalafa to shi wanda mafhumul mukhalafa shine wanda ba za ka sanci ainihin zahirin ma'anar maganar a cikin wannan abin ba sai dai ka yi ainihin naka wato tunani da kuma zurfi ka since wato natijar ma'anar maganar ne shi yasa jama'a yadda muka alkawari za mu yi time ya wuce za mu saya a nan don koro muku fira da muka yi da musu mu fire muku kuma maganganun da Yunus Dumbe ne ya yi kan wannan abin tukunan mu dai maganar da shi ma ya yi muna to amma gaskiya lokaci ya kwace insha Allah gobe muka zo mu fire wannan audio Yunus Dumbe nan da ya aka kawo shi kan wannan program to da farko yau jiya cikin program nan na ji a Yunus Dumbe ya yi zantuttuka da yawa a ciki ya ce wai lokacin da ya zara wannan buku ya fara cewa shi malam masoyin shi ne kwarai chief mam shi chief mam haka ne yana da lambar chief mam yana call chief mam kwana calling shi chief mam ke ba shi time da yake ya kamata ya zo gida wurin shi chief mam na ce mishi lokaci kaza zo gida ina gida jama'a ku fahimci wani abu da kuma ku an zaya wanda Yunus Dumbe ji shi wani irin da shi chief mam ke nan wasu sun juna da shi suna call juna in ji cikin program jiya ke nan chief mam ke ba shi time da ya kamata ya zo gida wurin shi su zauna su yi fira chief mam mishi addu'a ya ce ya gwada tsakanin shi da chief mam sun kula su to ya dai nuna amma a nan ne jama'a nake jawo hankalin masoyin shi Abdullahi mai Kano don Allah don annabi kun ga yadda muke yin ga ba wai mun fi wani ilimi bane a'a ba mu san komai ba amma don Allah don annabi jama'a in magana ya so ku bar mu ma mu yi su ilimin mu ku bar mu yi su karatun mu a koma kiya a koma hasada amma a koma su hankali kuma wayan menene floating followers su suna nan ne su bin gaskiya suke nema sun ji gaskiya sun kuma bi amma in za mu yi su wasu mechanisms bai taimaka mana shi Yunus Dumbe ya complain cewa farko da ya rubuta bukun da dadewa 2013 ya publish bukun nan wasu in ji shi ya alaji ne don ban su ko su wane ne ba cikin yan jallo in ji shi haka ya fadi kuma don yau dai da menene media space nan a lot is happening wani ya call wani ya kira suna ya ba da description cewa shi ne wani kan amma ba shi bane menene ya impersonify ne shi ne sunan ne shi ne yazo ya saya to ya ce ne ko wanda suka kira shi yan jallo ne suna threatin shi har ya nuna cewa a ciki in ji shi wai malam chief mam ya order an kaje aka brutalize wasu in ji Yunus Dumbe cikin wani shi jiya wani lokacin da ya zara wani buku da buku ya fito she wasu masoyan jallo suka fito suna maganganu she suna call shi Yunus Dumbe suna threatin shi suna zage shi suna zage national chief mam she ya call chief mam ya gaya mai she chief mam ya ce wai je wurin wani police commander ko ni mai ce ni ya kamar ya ce ni ma o gwani mun play muku wannan audio tab ya ce ya ce wai chief mam ya ce je wurin police commander ne wanda ya je wurin police commander ne she kira sunan wani guy ko sunan guy baba yara
ba sai ba ko PRO halifa ne ko baba yaro ya dace mishi baba yaron nan kuma yana kumasi to wannan bar muka birkice kin da ce baba yaro kawai sai da mun da kiran ba baba yaro PRO halifa amma ya ce wanda baba yaro yana kumasi ko shi suka trace me shi kumasi ba su same shi ba amma chief mam ya bar aka order ko mutum da zo ko yaro na zo gida ko ko daki umman shi ko shi a biyo shi a zo a buga shi a jashi a tattaka shi a kai police station a kulli Yunus Dumbe o chief mam ya bar aka yi wannan wallahi Yunus Dumbe wallahi Yunus Dumbe gobe ban kuma continue buku ga akwai wanda Yunus Dumbe ya describe malami kan as intolerant cikin buku ya describe malami kan as intolerant da shi yau in dai malam an rubuta littafi ko an rubuta buku aka zo aka yi magana cikin buku na kamar malam ya ce kaza malam ya order an ka je aka buga mutane har aka kama yara aka je aka kulle su har ya ce cikin shukura wani irin shukura an zo an kama su yara aka buga su ko tukuna da aka buga su malam ya kuma kwale cewa a sake su Yunus Dumbe to Yunus Dumbe abin da sai ya fara wanga duka ba karshe ya ce mini wai bai san mola da Alabama suna record su yace ya rasa da Allah inda Alabama Yunus Dumbe ya mai ce ko ni ne gaskiya ba record su because ni student journalist ne ko da yake ba samu certificate na hannu na ba tukunna amma ina proud da ni student journalist ne na san the law media law akwai invasion of privacy is against the law ka call mutum ba da sani shi ba ka record shi is against the law shi yasa ni ke da nake jin maganar shi yana Yunus Dumbe nan na san bai san ana abin gashi ba respect for privacy na san shi Yunus Dumbe nan bai san kamar ana record shi ba shi yasa ya faɗi wanda na zan tutuka har in ne ce ma Halifa ma wai Halifa stupid ko Halifa yana shegantaka Halifa shege ne ko na kuje jiji ba abin goyi bane ko ba za mu yi wani karya ba kuma abin ban mamaki ne Yunus Dumbe ya yi maganganu na kan Halifa ya zagi Halifa da ya kare tukuna yake tambayar su kamar suka bane san kamar Halifa ya yi wani magana ne sakaran jiya kan hutu ba tuku yake request a bashi audio Halifa ko video Halifa na ya duba wato bai ga video Halifa ba bai ji magana da Halifa ya faɗi ba magana da Molan ko ya sunan shi ne da shi Alabama suka gaya ma shi Yunus Dumbe professor suka gaya mishi nan wannan shi ne ya saya kai ya zazzage Halifa cikin wannan audio shi na da kwai an play kai kuma bai san za a record yace wallahi ya rasa da Allah inda Mola da Alabama suna gani da ya kai su court da ya bara kulle su in ji shi to jama'a abin tambayan mu nan Yunus Dumbe ya san kaman me malam bai bai da gata ya san yayi wasa ya zo cikin malam bai ai ya gana duka mu ban zamani ya sana mu na duka firi don shi ya zo wurin mu da gaskiya an buga shi banza bari ya je fage ma ina zai san kaman ya asira don ya san kaman su ne yan ta'adda shi ya je fake sa da malam to jama'a abin da ya kamata mu auna ne yau me yasa Yunus Dumbe za ka ce kaman inda Mola da Alabama suna gani da ka kai sport a magana da kafarin nan ba haka nan bane magana da kafarin ba haka karya ne a to shi ne kai sport da ne oh shi ne cikin magana ga kai wasu maganganun da me bai ce a fadi shi public ba ko shi yasa masu kallon ku saurari kenan akwai maganar da ake yi background akwai maganar da ake fitowa social media kuma a zo ai ko cikin media a zo ai mana yasa ku san wadanga mutane ga ba su fadin gaskiya har abada har duniya ta tashi to jama'a mu zo kan maganar Halifa da ya ce shi sulhu bai son sulhu bai son halin kai shi dai adalci wani adalci Halifa ke so to yanzu haka dukan ku ke da maganar kurin ku ba adalcin ci ba mai sauƙar kai Halifa ya hau bane na arzu da Allah ayyiye jama'a da Halifa ke da yake ba da sallah har chief man mutum wallahi bai samu wannan jama'a ba su sallah wallahi tallahi masallaci abu so kan ga wannan population nan chief man ya samu jama'a da ya kokari ranar Idi amma Halifa every year wallahi tilawa da maulidi jama'an da Halifa ke lidi su yana ba su sallah wallahi chief man har ya mutu bai samu wannan mutane ne ba garin da Halifa ne sauka kuma ba request shi zo ka ba da sallah wannan masallacin juma'a ba gwamnati ya san shi tun kan Rollins kai tun kan kwamin kurma su san gida suna zuwa gida ba su recognize gidan ko su ne position ne yasa ba Halifa adalcin da yake so cewa chief imam ya sauka kan position shi Halifa ya zo ya hau bane me zai yi da shi Halifa da am ya zo gana an yabi ya shiga ba da sallah ce san shi bai shiga gaban su Halifa ya ba da sallah wallahi ya ce Halifa da kai shiga ba su sallah
halifa kokari ya shiga ya bada sallan nan halifa ya masa an kai kamar 5 minutes ana sai ana jarin jaka halifa na kiyawa shi ma yana kiyawa amma ya haka kare sallan maghrib ba sallan juma'a ba sallan maghrib halifa am da yake bayarwa sananin crowd sahau ya kama shi ko tambayi kowa sahau ya kama shi a cikin sallah to shi wani irin jama'a wani irin mutane halifa na nashi jama'a ya fi magana muna ci azumi mun yi azumi da maganar halifa yanzu wani abu kuma jama'a zaman lafiya mu duka muke so zaman lafiya mu duka muke so yasa adalcin da halifa ke so shine me a denounce utterances gannan malam mai kanu fasiki ne ba a zo biso shi ba ba a zo makokin shi ba kuma ya tabbata ba a zo biso shi ba a zo makokin shi kuma ba kuma cikin buku haka no shi use dun kuma ya fadi dole ba mu kare da buku ba zuwa gobe mun karkare insha Allah haka ya fadi ciki to shi abinda adalcin da halifa ke so ne ku fito ku zo ku ce ba ku fadi ba don use dun ni yau da magana da mu da shi muka yi muna cikin magana shi ce min washi bai fadi wannan ba shi ce a ka fadi ko bai ce kamar malami kullu fast bai ce ka fadi ni ce don ka make reference to wani joint letter da mutane ko daga yana shi ba shi page nan to ba mai page 60 2 kenan ko ya na ba shi wannan page na kuma read mai fortunately don buku na ji gaba na college fortunately na read mai wannan page tukunne ce min wai shi ya dade ma bukun ga ya dade gashi ana so a dame shi wanda ga suna so su ja wanda ga suna so su ja na ce mishi ko ni tare da shi ne ni record ne ba record shi amma yanda discussion ne ni gaskiya na call shi ne in samu gaskiyar magana wallahi ni muka ji gaskiyar magana wallahi za mu fito da shi fili saboda ba mu so musulmi da mutane shi yasa na call shi ne in ji gaskiyar magana shi ya explain mini cewa kamar shi bai ga latar ba latar da rigi muku wallahi ji ne dunne da shi duniya ana haka bai kai ba ka ga latar ba will you make reference to wanda abin da kai ba ka gani a ciki ba shi ya ce mini kamar jama'a bari gana mu da adalci ya kare jama'a ku manta a manta wallahi a manta a zauna haka nan ba fada ba komai ba dukan juna don Allah muke roƙo jama'a zage a bari ku bar zagin mutane in an bar zagin mutane a yi zaman lafiyar shi kenan kowa ya yi zaman shi amma adalci ne ba samun adalci abinda na fahimci cikin maganar Yunus Dumbe akwai alliance ya bugo mini suna yace wai Bushirar Muhibbi wani littafin da malam Dudu kuma sai ya rubuta wai shi cikin wannan littafin ya samu labarin batun letter nan ya kuma ga kofin letter nan cikin wannan buku ka ji maganar gawo shi gaba ya zo ce mai ce kamar to cikin wannan letter nan da kake faɗi nan cikin wannan letter aka ce malam bai kanu fasiki ne malam bai kanu mazanaci ne shi bai gani ba cikin wannan letter shi ya ce min wannan buku malam Dudu nan yana a cikin office shi yanzu haka kuma cikin larabci ne jama'a tuntu wani malam Dudu ya buga cikin larabci shi yana so shi yana justify kaman wanga abin gama shi aka masa mai min fa malam Dudu yayi cikin larabci me yasa ba masa malam Dudu ba ma'ana da malam Dudu yayi cikin larabci abin bai shahara ba a ji shi ba shi an ka bashi wannan buku ya ce buku na ji office shi ya rubuta na wato a English saboda da za a yi kuma wallahi jama'a abin da sa Halifa ke magana buku ba kullun nan ba cikin briefings na yi da muku buku nan ya shiga wurare manyan wurare ba karamin wurare ba hannun turawa hannun professors hannun doctors anna da musulmai ba karamin abin da dogarin ne muku. There were others too who contributed to the success of this book, though they were in Ghana. My gratitude goes to the supervisors of my doctoral thesis. Wanga doctoral thesis in Ghana ke rubutu ga ke da rubuta ce za ba shi PhD now. Reverend Professor Elon W. and Reverend Dr. Abraham Akron, whose efforts have been translated in the form of this book. Professor W. was not only an academic mentor, but a father who could be consulted at any time. My appreciation further goes to Reverend Dr. Abamfu Atiamu. Reverend Doctor, Professor Anna duka buku ya shiga annu suka yi proofreading suka ce to ai su ba su da laifi su wasa da ke faruwa cikin lamarin mu ba. Ustaz Armiya Shaksiba wai su da kuma musulmai da wani menene su da nake musulmai buku ya shiga hannun su sun je su read
suka ce ya yi tabbas abin da ke cikin da ya daidai a fito da shi to yanzu ne yake cewa kuma ba shi ciki wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh gobe mun karkare firin mu da Yunus Dumbin nan insha Allah don na yi alkawari cewa na kira shi ni da shi mai fira intellectually wallahi ba batun zage ba gaddame ni da ya kira ni haka nake gaya mace doctor ko professor na call ka ne in ki karatu yo kai ne the best person da ka fahimci buku lafiya da kowa amma da Allah wasu information da kai baka da shi don ka fadi kace kai baka harkar tijaniya kai kana nan ne kai musulmi ne wasu abubuwan nan baka da masaniyar shi an fadi maka ne kai baka rubuta cikin bukunka shi yasa ina so ka min bayani ya yi amma wallahi ina muka kai don ina da refresh da letter gan da ya yi da kai shi yasa da ya ce ba a san ba wannan abu nace mishi akwai nace letter na da shi da gwada min page da kuma shi ya rufe da wannan letter da nace to joint letter nan ga abin da ke ciki shi ya amince da muka sauka nace to ina so ya explain mini the meaning of X my Kano was excommunicated from the Faida wannan wayan nan ma ne wurin magana nan da kanshi an yi do maganganu shi aka baka same shi wannan ne final verdict abubuwan da aka fari da yawan nan shi da tambaye shi wurin ina tambaye shi wannan wurin na shi zuciyar shi ta shi sai kati na kuma da ya call back mai pick ba ya kati na kamar number busy ba samu na kira shi har muka zo ka buga muka adalci da nabi kenan ko da shi ba zage ba wani abin nan amma don Allah don annabi wadanda suke call number shi suna threat na ku very careful wanga issue ga is a national security issue ku doki karatu cikin abubuwan da ke faruwa don Allah don annabi at no any circumstance should anyone call any person ba ma shi yin zuwa ba ka call wani ka kira ta shi ka fadi shi wani a'a kun call shi ku nemi bayani daga gare shi me yasa ka fadi wannan waye zana maka kaza waye me dace ba subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin